Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasance da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka dore ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Yes Arewa 24 abun nema ya samu. Ado Gwanja, mawaƙin nan da kuka sani na mata, kuma wannan wanda kuke ganin hotonsa shahararre Abdul Jarumi Adam A. Zango, wanda fitacce ne, sananne ne a harkar a Kannywood, a masana'antar Kannywood. Suna da ruwa da tsaki, suna faɗa a ji a masana'antar Kannywood, saboda su ne manya jagorori a wannan tafiya Kannywood. Suna da ruwa da tsaki. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ga bidiyon za mu kawo muku na waƙar Ado Gwanja wanda Zango ya yi hukunci a bidiyon waƙar. Ka kasance tare da mu. Yes Arewa 24, ka mana liking, ka mana subscribing, ka mana comment, bugu da ƙari, ka mana share. Fatan alkhairi. Yes Arewa 24, ga bidiyon za mu kawo muku. Adamu Isa Gwanja ne yau, limamin mata.